Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau muna son mu yi magana ne akan yadda aka samu dawwammamiyar ambaton Imam Hussein bayan shekara 1400. Shin ka taɓa tambayan kanka me yasa idan aka ɗauko ana bayanin Imam Hussein sai ga kamar yanzu aka yi al'amarin? Amsar ɗin tana cikin abu guda ɗaya, shine samar da wani al'ada ta tunawa da kuma ambato da wannan al'amari da ya faru mai zafi a tarihi. Ya kasance dattijo na mutuwa a cikin ambata al'amari, sa'annan matashi na tsufa a cikin wani al'amari ne. Wannan ya kasance wani motsi ko kuma wani shiri mai girma da masoya Imam Hussein ko in ce annabi da iyalansa suka samar saboda kada su manta da ambaton Imam Hussein. Wannan tafiya ta zama kamar layin dogo ne, irin mai tsayi din nan wata bata da iyaka, ko tunda ta fara tafiya take ba ta tsayawa. Tana ɗauke da al'amuran suka shafi tarbiyya, karatun alkur'ani da duk wasu abubuwan da suka shafi ɗan adamtaka. Darasin da za mu koya yau shine duk tafiyar da ta kasance ba ta rubuta tarihinta, sa'annan kuma ba ta tuna tarihinta, ba ta kawo wani tsarin da zai zama to tana tuna abin da ya faru da ita ba, to wannan tafiya din duk zaluncin da aka mata za ta tafi a cikin shafukan tarihi, za a manta da ita. Duk tafiyan da ba ta waiwaye ta dubo me ya faru da ita a baya, ta koyi darasi daga wannan, to ba ta taɓa samun ci gaba ba, kuma tarihi zai manta da ita ko ba zai mata adalci ba. Amma idan har ta samu irin wannan tsari da aka yi wa Ashura, to lallai har duniya da tashi za ta dinga motsa zuciya kuma ta zamanto ita ce maɓuɓɓuga ta rayuwar irin wannan al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.